Assalamu alaikum yan uwa masu kallon da sauraron mu, yanzu haka muna tare da Malam Abdulkarim Ji, wato shugaba na wato Academic Islamic a nan kasar Cote d'Ivoire. Shi kuma dangance da wannan babban taro na wa'azi a nan kasar Cote d'Ivoire, shi kuma zai ce wani abu dangance da wannan zaman tare TV a nan kasar Cote d'Ivoire, musamman ma birnin Abidjan. Malam Abdulkarim, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko suna na dai Abdulkarim Muhammad, kamar yadda aka ji ni ne shugaban akademi na wannan kungiya ta Association Musulman Sunnat Nigeria an Cote d'Ivoire a cikin wannan kasa. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kama wannan rana da muka hadu da bakinmu suka taho daga tarayyar Najeriya domin gudanar da ziyara ta yan uwantaka ta addinin musulunci tare da kuma gudanar da wa'azi na addinin musulunci a ƙarƙashin alkur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, yanzu haka zaman tare TV kenan tare da mu a matsayin ka na ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya, me zaka yi kira, wani kira zaka yi ma al'umma musamman masu hannu da shuni wurin ɗaukar nauyin dangance da wa'azuzzuka za a yi ƙasar Cote d'Ivoire musamman ma birnin Abidjan? To kira na zuwa ga masu hannu da shuni waɗanda Allah subhanahu wataala hore ma dukiya su yi kokari su sa dukiyarsu cikin irin waɗannan ayyuka na addinin musulunci, na gudanar da yadda sha'anin addinin musulunci ta kowane fanni, saboda jihadi da Allah subhanahu wataala ya shar'anta a cikin alkur'ani ba wai ya tsaya ga a doke makami kadai a yaƙi kafirai ba, a'a akwai dukiya a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala a ayoyi da yawa cikin alkur'ani in zai cewa ayi jihadi sai ce wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku jihadi cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da kuma kawunanku. To musamman ma wannan lokaci namu na yanzu da yake ba jihadi ake yi ba na makami, da haka kuɗi suna daga cikin babban makamin da ake jihadi da shi wajen yada addinin musulunci. Saboda haka duk wanda ya sa dala shi ya sa kuɗin shi cikin wannan hanya to ba zai yi hasara ba insha Allah. Saboda haka muna kira zuwa ga masu hannu da shuni cewa su rika taimakawa da irin waɗannan ayyuka na ainihin wa'azzuka da ɗaukar nauyin karatu da masu karatu domin ciyar da wannan addini na Allah gaba subhanahu wataala. Okay, Malam Salamun gode, Allah saka da alheri.